Assalamu alaikum jama'a. Kun yi hakuri yau ba zan yi da muku sallama ba. No. Malam ka yi mini kune lantan kanka. Ai sai ni gine shema. What? Son shema na gidan ni bon wora kan ni mu follu ki tabar gana. No. To wani aiki kake yi? Go kai gote. Gun gidi ni teku ngandi hisi dan kyara. What? Inda humbura guduru. Mating no bagi telam ti gorga gabunda. Dakata yaro. Tambayan ka nake yi. Kamar mini ka maka me. Oh to. Songo indu goiterai salanga saba. Indu me dan charmera, indu kambu dan charmera, son bore gogo fahamdi cha. Umiye mana doso. Gulgidi doso ngandu dosi. What? Yini dan charra ifo na go. Ha? Ko ka san wani wanda ake ce ma mai zamani. No. Mai zamani. Zamu kodin. Ai no gabai. What? Zamuno gasi. Asini ne mai zamani. Anya yaro ba ka zare ba. What? Nam wata ni kwadda na gidan bobora. So mo yubi kwadda ga. Dakata. To yanzu wani proje kake aiki? To, ai proje da yigiti. Didi aiki ba ai muti. Dakata. To wai yanzu an baka milikin Niger. To ya za ka yi? Niger kulu ai ma dam aga bashi. Nga no wena stop bore ga. Wala muti ai muta sai kashi. No. Ku dai jama'a kuna da shi. Da alamu ya samu tabin hankali. What? Kai mini shi likita. Kuma ku ce mishi ya ja wannan shi ya yi sama.